Iya yunwa ba ta da hankali. Da amajiya. Sai ni dai abincin bai yi ba. Ba a karasa ba, ko za ka tsaya a jira 5 minutes haka kama a baka. Zan jira sosai. Ya karasa sai a baka. Zan jira. To in shigo nan? Me ya faru? Wannan waye wannan? Wallahi kaga almajiri ne ya zo bara kuma na tambaye shi na ce mishi ya jira abincin yayi kuma kaga malam lafiya menene kake da kuka barin baka wani abu yunwa kake ji ka je ka sai wani abu ko? Dai da bane ba ni wallahi ba ne da bane ba alhaji. To menene ya dani? Ya ina magana kana kallon matan aure. Dan saboda Allah alhaji abin da yake kona min to gaba ɗaya na fahimci kafin da girma yau ko aure kyawun matan garin nan. Ai. Yanzu tsoron Allah alhaji ka duba matanka saboda Allah. Ka ce lalata ka zo min gida.